Dama ce mai kyau Bila suka samu na bugun tazara daga can lungu, kuma kowa ya hallara ga nan. Onana yana ɗan rufe katara. Magin ya shirya zai bugo ga Beli can yana ɗan tsokanar Onana, kuma ga Magin na ya kada cikin shi kenan ta yi ciki. Ta bar Onana yana shan bado. Kai, wanda yake damun Onana ne? Kowane loko sai an shige. Haba Onana. Kai, Magin ya yi amfani da wani surkulle. Ya kamar da kowa daga 'yan bayan har Onana. Ta shige, sirif. Ji kake kawai sange na rawa. Ten Hag sai dai a sake sosa kwalkwal a sauya tunani a gaban magabata a gaban walidai. Amma ga yanan kaftin yana korafi ga alkalin wasa cewa watakila an ɗanyi magudi ga kwallon, amma da alama kwallon ta halasta. Ka gani ba, kawai Onana ya zaman da baro ta shige ta makaifarsa. Ka gani ba wanda ya taɓa ta. Wannan kwallo akwai kwarewa wajen cinta. Babu yanda Onana zai, kawai ya je yana hayaniyarsa shi kadai a gefe. Unai Emery dole kai murna, ka shigo jan bulo, ka sanya an yi tsit, an yi cek, komai ya tsaya. Babu yanda za a yi, kwallo ta halasta ji alkalin wasa shi kenan. Ɗaya da nema a gaban walidai a filin Old Trafford. Ka duba ga yadda magoya bayan Bila suke warkajami, da alama da yau za a yi ga dare ga kaya. Ga dama mai kyau nan bugun lungu Bila suka samu, kuma kowa ya hallara a ciki, kuma Magin din ne gane ya sake gada ciki. Wane ne Colin shikenan, dandanka ya nan daga Onana kwallo. Onana me kake yi ne kwallo biyu kusan iri daya, daga Magin sai Langley sai dandanka. Dole ka so sa kwalkwala sauya tunani. Manchester United ta buɗe zani, kowane lungu kullum sai saku na kwallo ake. Kai, dan Allah dan annaba a je a lalubo wadda ta kama Onanan nan, ta taimaka ta sake shi, ta sakan mana mara Onana ko ya yi hitsari. An aika ka mun jibir, an aika ka aje gulle, an aika ka gani gom kawai kwallo ya shige. Babu yanda Onana zai da wannan kwallo. Lamari ya taɓarɓare wa Manchester. Lamari ya dagule wa United har gida a gaban magabata. Lamari na neman dagule wa Manchester kuma. Babu kanta kenan ga magoya baya. Ga dare ga kaya. To fa sun yi gyada, Aston Villa sun yi gyada, kuma ga nan da harbaci kenan. Rashford da kwallo, Rashford cin yadi na kuma sharo. Rashford Garnacho! Babban yaro ya sake farfado da Manchester United a gaban magabata. Da alama yau ba daren kura Manchester za ta yi ba. Kai! Wannan yaro hituna ne. Rashford yau ya yi masifar kokari, ka duba gani yadda iza kuɗa, haka ma ya mai a ɗazin, yanzu ma gashi na